Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon African TV a faɗin duniya muna muku barka da warhaka. Na san dai kowa yanzu yana gaban akwatin talabijin ɗinsa don kallon yadda za mu yi shirin motsa jiki. Shirin motsa jiki yana da matukar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Idan kana motsa jiki insha Allahu ta'ala za ka samu cikakkiyar lafiya, wayansu cututtuka ba za su ringa damunka ba. To na san wannan tasha ta yi ƙoƙarin kawo muku yadda mutane za su samu yadda za su motsa jikinsu a hankalce, ma'ana cikin sauki ba tare da sun sha wahala ba ko sun fita filin motsa jiki. In ka zauna a gaban akwatin talabijin ɗinka, in Allah da za ka ga yadda za mu motsa. A takaice dai suna na coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Yau ni da abokaina mun fito don mu motsa jikinmu. Za mu yi tafiya ne sannan mu dan gudu. Shi motsa jiki farko abin da ake bukata ka fara dan motsa jikinka, ka fara yar tafiya kaɗan sannan ka fara yin gudu. Ba a fitowa filin motsa jiki kawai mutum ya fita da gudu, matsala ne. Ana so ka sanar da jikinka ka fara tafiya. Shi wannan tafiya da za mu yi yana da matukar muhimmanci musamman ga wanda teɓa ta masa yawa, ƙiba ta masa yawa, wanda yake da hawan jini, wanda yake da ciwon shuga, wanda yake da ciwon zuciya. In dai ana yin wannan motsa jikin, in Allah ya yarda za a samu sauki sosai, za a samu fa'ida. Yanzu ni da abokaina masu kallon mu za ku ga yadda za mu fara tafiya, za mu fara motsa jiki. Malam Mustafa, Kashawiya, Shamsuddini, Abdullahi, bismillah. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu da sauraron mu ta wannan tasha mai albarka African TV, gashi nan mun fito muna fara tafiya a hankali. Idan kiba ta yi ma yawa ba za ka iya yin gudu ba, to wannan motsa jikin shi ma yana da matukar muhimmanci ga ɗan adam. Wanda yake da ciwon shuga zai iya yin wannan motsa jikin ba tare da ya wahalar da jikinsa ba. Mai hawan jini shi ma ana buƙatar ya yi wannan tafiya, tana da matukar muhimmanci. Abinda ake bukata da safe kike kallo masu kallon mu, kun ga yadda muke tafiya a hankali, muna daga kafafuwanmu. Sannan muna ba da shawara ga masu motsa jiki, idan mutum ya fito da safe zai motsa jiki, in akan titi ne ka'ida yadda ake yi ba a ba mota baya, sai dai ka kalli gabanta saboda matsala ta karfin nasara. Idan kana ba mota baya to ko da wani lokaci in abu ya zo za ka ga kanka kubuta, abin ya baka matsala. Sai dai ka ringa kallon titin da mota take towa, kuna kallon juna. In ka samu kaga za a yo kanka da mota sai ka gefe. Yana da matukar muhimmanci a ringa motsa jiki saboda samun lafiya. To kamar yadda kuka gani yanzu mun yi tafiya, mun sanar da jikinmu za mu motsa, an fara tafiya. Wani motsin fa ba za ka iya ba in kiba ta tafiya, wani kuma zai iya yin dan gudu. Wanda zai iya gudu shine za mu yi kamar haka. Ba sai ka yi shi da ƙarfi ba, a hankali za ka ringa daga ƙafafuwanka, ba a dira akan dunduniya. Ana so ka ringa tsayawa akan ɗan yatsunka, kana ɗan motsa hannunka ko ina a jikinka yana yi. Musamman kaga alazan birnin nan masu tiwoman cikin nan, to a hankali za ka ringa yi. To sannan akwai wani abu guda ɗaya, lokacin da kake wannan ɗan gudu don ka warware jikinka, wani zai ji haki ya ɗan dame shi. To duk lokacin da kake wannan motsa jiki ka ji hakin ya yi yawa, to ɗan samu ka ɗan tsaya ya ɗan huce, ko ka samu waje ka zauna. Abin da ake bukata kenan. Amma idan haki ya yi yawa ka ci gaba, to akwai matsala wajen motsa jikin a hankali. Sannan shawara ta biyu da muke bayarwa, lokacin da kake wannan ɗan atisaye ɗin kana ɗan gudu a hankali, wani zai ci zuciyarsa tana zafi ko ana suka zuciyarka. To abin da ake bukata a wannan lokacin, kada ka ci gaba da motsa jiki, ɗan tsaya ka ɗan huta. Don ka huta ka daina jin wannan abin,
to sai ka ci gaba da atisaye naka